rabbil alamin. Sunana Shamsu. Na faɗa tarkon soyayyar kawarki ne Asmau. Dan girman Allah wa miki taimake ta so. Kuma duk duniya ke kaɗai ce za ki iya taimakawa zuciya domin ta samu muradinta. Tarka shi. Yanzu kai ka dube ka kana almajiri da kai. Ka sake ka faɗa soyayyar nata. Wallahi ummi, inda kin san halin da zuciyata ta kuci da irin bugun da take yi, da kin taimake ni. Dakata malam, wallahi idan bakinka ya sake furta wannan kalmar da kake son ka fita da shi daga bakinka, na rantse da Allah da lahira sai ya fi ka jin daɗi. Ban yi mamaki ba saboda ke dama 'yar tallaci. Ya allazi wahidi, ya ina sadaka, ya yunwa ba ta da hankali, ya tinjiya ban ci abinci ba. Ya kuke ganin za a yanzu? Ka san yarinya da duk duniya ma burin ta tsara sama da almajiri. In ta gane ni almajiri ne, ba san me zai faru ba. Kokarin da kake da shi, ni ba ni da shi. Ai kwakwalwa duk ɗaya ce, kawai dagewa ce. In dai ka sa a ranka za ka yi, to za ka yi. Bari Allah ya wuce. Za ki ga yadda zan mai a gaban ki. Sai da ba? Kace ga mu? Kace ga mu? Wannan ɗan abincin ka samu? Wallahi shi ma da ƙyar aka samu. Ni da nake so ka kawo min abincin da zan ci yanzu in ci an jima da dare. Wannan ɗan abincin ka samu mu? Ba ka tsaye da neman abincin da ci. Matuƙar zan samu abin da zuciya take so. Babu abin da ban biya. Kana nufin ko da hakan zai saka rasa rayuwa? Tabbas ko da hakan zai zama ƙarshen numfashi na a duniya. Kai shiru, ke ma ki shiru. Dan ba haka ba wannan abin zai iya janyo wata matsala daban. Wallahi za ni bara ne. Kin san ba mu daɗe daga tashi da karatunmu na asuba ba. Na shi ba ni da ko sisi ballantana in taimake ka. Sai da ce marasa galihu a wajensa muke zuwa mu nemi tarbiyya. Kan me za ka dinga zagin su? Allah ku rabu da shi, ba gwara mu da shi ba ma. Duk wanda ya gan ku kuna irin wannan mugun abu. Wallahi tallahi ba ku da daraja a wuri. A sararriyar zuciya ku ya kamata ku aika ga wannan sabon saboda ingantaccen zuciya ta fi kafinta a sa wannan sabon. Yau da mun yanzu muke ta tunanin wallahi wanda zan aika ya so ni itace. Yanzu kana nufin ba za ka shiga ba? Ka shiga. In ka shiga ka ce ina gaishe. Kana so ka ce baka ga ɗalibai na ba? Gaskiyar magana babu wani labari game da wannan yaro. Dan ya kassara ka. Idan kuma uwarka ta yi magana, dan ya kora ka da kai da uwarka. Dan in canza ta, inda ka san ina canza riga ne yau da kullum. Dan ya canza mace. Na yarda komai kice da ni, har ma jiri zo ki warkar